Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau title ɗin bidiyon namu shine zan nuna muku yadda za ku yi withdraw ɗin kuɗinku na cikin Opay account. Sai ka ga mutum yana da Opay account kuma yana amfani da shi kuma akwai commission da suke bayarwa kamar waɗanda suke yawan yin transaction. To akwai wata kyauta, wata galaɓasa da duk transaction ɗin da kai transfer ko withdraw idan ka yi waɗanda Opay suke tara maka su a wani ɓangare. Idan suka taru ta wannan wuri da ake tara maka ainihin commission naka, sai ka je ka yi withdraw ɗinsu, ka je ka zira ATM ka cire abinka, ka je ka yi amfani da abinka ko kuma ka je kasuwa ka yi siyayyarka. To shi ne muka ga ya kamata mu kama 'yan uwa wannan bidiyon yadda za ka je ka cire commission ɗinka, ka je ka yi sayayya yadda kake buƙata. Mu je mu ga bidiyon. To da farko dai Opay application guda biyu ne. Bari mu shigo nan Play Store mu nuna muku su, sai kuma mu nuna muku wanda za ku yi withdraw ɗin account, wanda za ku yi withdraw ɗin commission naku. To kamar yadda kuke gani wannan yana son update, sai mu zo mu yi open ɗin shi haka. Wannan dai wato shine Opay, bari mu yi update ɗin shi mu gani. Bari mu zo mu sa key ɗin ya buɗe mana. To kun ga wannan shine yanayin cikinsa, ga shi nan ya buɗe yanayin cikinsa kenan haka, shi wannan kenan. Sannan shi kuma wannan bari nuna muku ɗin, shi wannan shine wanda za ka yi withdraw ɗin commission ɗin naka shaf shaf. Ya tambaye ni alamun yana so ya tabbatar in ni ne mai account ɗin. Bari in zo in sa mishi BBN ɗin da ya tambaya. Opay yana da network sosai jama'a. Duk wanda ba shi da Opay da Allah yayi ƙoƙari ya buɗe Opay account, saboda gaskiya yana taimakawa wajen transfer kuma ba shi da wani matsala. Muna amfani da shi ko da yaushe. Bari in buɗe wannan ɗin nuna muku. To ga shi nan zai turo mana OTP don ya tabbatar in account ɗinmu ne. Bari ya turo OTP ɗin sai mu buɗe nuna muku yadda za ku yi withdraw ɗin wannan kuɗi da kuke samu a Opay. Sau tari sai ga mutane suna ta amfani da shi amma kuɗin ya taru ba su san yadda za su yi su cire shi ba. Wani kuma bai ma san kuɗin ko na menene, wani kuma bai ma san inda kuɗin yake ba. To a gaskiya idan ka zo ka buɗe Opay ɗinka kamar haka, yadda za ka yi ka withdraw ɗin wannan commission ɗin da Opay suke baka na kusan kyauta zan kira shi, nan za ka zo ka shiga. Ga wani wuri nan inda wani kuɗi yake naira 52.37. Sai mu zo mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa shi haka ya buɗe mana, to sai mu ja nan gefe haka. Nan shine balance ɗin misali. Nan shine abin da muke da shi a cikin account ɗin. Sannan kuma idan muka ja haka muka yi gefe haka, to nan shine commission ɗinmu. Ga wani wuri nan aka sa commission. Nan commission account. To a nan za ka ga suna tara maka kuɗi a nan wannan waje inda kuka ga 00 ɗin, na riga na cire nawa gaba ɗaya. To a nan commission ɗin ka yake. Duk lokacin da ka yi withdraw ko lokacin da ka yi transfer, Opay suna tara maka wasu kuɗaɗe kamar wannan da kuke gani. Kun ga nan naira 12.37. Sai nan kwabo 9. Sai kuma idan muka ja nan, ga shi nan dai nan ma kwabo 9, nan ma kwabo 9, nan naira 2, nan naira 2. Kai ga shi nan dai bila adadin. To yadda za ka yi ka withdraw ɗin, kawai sai ka zo ka taɓa wannan waje. Idan kuɗin ya taru a nan misali, sai ka zo ka taɓa wannan waje. Kana taɓa shi haka zai buɗe maka waje kamar haka. Yau idan ka taɓa shi ya kawo ka nan, ko sai ka zo ka danna wannan waje da aka sa send. Sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, to
wannan waje da kuke gani commission ɗin in akwai shi, na riga na cire nawa shekaran jiya, in akwai shi a nan za ka gan shi. Kana ganin shi a nan duk babu ruwanka da waɗannan abubuwa, kawai sai ka zo wannan waje. Sai ka zo nan in kana buƙatar ka sauke misali in 5,000 ne commission ɗin naka, in kana son ka sauke 2,000 sai ka zo ka sa naira 2,000 a nan misali. In ka zo ka sa naira 2,000 sai ka zo ka yi sandin a nan. Sai ka zo ka yi sandin wannan waje da aka sa confirm. In kuma gaba ɗaya naira 5,000 ne commission naka, kana son ka sauke shi gaba ɗaya, kawai sai ka zo ka kunna wannan abu. Kana kunna shi gaba ɗaya amount ɗin kuɗin naka zai sauka a nan. Idan ya sauka a nan kawai shi kenan sai ka dawo nan sai ka yi confirm. Misali bari mu buɗe wannan ɗin. In muka buɗe shi kun ga nan 00 ne. Amma da ina da commission tabbas zai bayyana a nan. To idan ka sauke su a nan ɗin kawai sai ka zo ka yi confirm a nan. Kana zuwa kana confirm a nan haka misali ka ga ya ce account balance is insufficient. Babu kuɗi a ciki, ba ni da commission ko kaɗan, na riga na cire su a shekaran jiya. To wannan ita ce taƙaitacciyar hanyar da za ka bi ka yi withdraw ɗin commission ɗinka. Nan shine file na commission naka. Duk lokacin da ka yi transfer a nan Opay suke baka kyauta na commission. Kuma kuɗi ne lafiya lau gangariya za ka je ka cire su ka yi amfani da abunka. To bari mu ɗan yi back kaɗan. To alhamdulillah wannan shine yanda muka kawo muku bidiyon da muka kawo muku na yanda za ka je ka cire commission ɗinka a Opay wallet ka je ka yi amfani da kuɗinka. To da Allah wannan bidiyo idan ya burge ku, ku yi ƙoƙari ku yi mana like, ku yi mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Na gode.